kashe-kashen mutanen da ake a kasar duk wannan bai dame su ba, almajirai ne suka dame su, masu barin loman da za su ci. Sabon Allah da kin alkur'ani da kin waliyan Allah da kin bayin Allah shine Allah ya sako korona don ta zo ta ladabtar da mutane, kuma ba za ta daina ba. Ko an rabu da wannan korona za a kawo wata korona daban, matukan ana kin alkur'ani, ana kin masu karatun qur'ani, ana kin waliyai, ana zagin su, ana zagin musulmi. Da farko al'umma za su so su san ya kake ganin yunkurin da gwamnati take yi na ganin cewa ta dakatar da almajiranci daga cikin tsarin koyarwa, inda akwai jihohin da tuni suka ɗauki yunkuri na ɗaukar almajirai suna mai da su asalin mahaifarsu daga cikin yunkurin ganin cewa sun rushe makarantun allo. Me za ka iya cewa Najeriya kan wani lamari a daidai wani lokaci? Uzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum masu jina. Ina mamaki da wannan labari da naji, wai gwamnatin tarayya za ta hana karatun alqur'ani. Me ya hada su da karatun qur'ani? Sun ce ba su imani da qur'ani ba, dokokin da qur'ani ya bayar ba su dauka ba. To shine za su yi Qur'ani dokoki ga yadda za a karanta shi, ko an hana a karanta shi, ko kuma Najeriya ta ce dukkan inda mutum ya ga dama, inda Najeriya ne yana da iko ya zama duk inda yake so a Najeriya. Ina aka ce banda mai karatun Qur'ani, shi ka duk inda ka gan shi a sa shi a mota a kai shi wani wuri a ce nan ne garin ku. Ina ne garin su ba Najeriya ba? Abinda Najeriya, dokan Najeriya ta ba dan Najeriya duk inda yake so zai zauna a Najeriya, kuma duk inda yake irin addinin da yake so shi zai yi, freedom of religion. To duk aka take wannan yancin dan adam na Najeriya da yancin addinin dan adam da kuma yancin da duk duniya ta bayar na dan adam yana da yanci, duk a take wannan shi almaji don yana karanta Qur'anin da ba a so, a take masa haƙƙinsa. Za a duk inda aka same shi a ɗauke shi za a mai da shi wani wuri, inda za a mai da shi ba sani ba, ko ubansa ya riga ya rasu ko ya kaura. In an ɗauke shi daga inda ya saba an mai da shi garin da bai san kowa ba, ai ba yi adalci ba. To saboda haka mu za mu yi ƙaran duk waɗanda suka dage akan cin mutuncin masu karatun Qur'ani, duk inda suke za mu yi ƙaransu. In mun yi ƙaransu inda za su ba da kuɗi su fita su yi wiri, za mu yi karansu inda ba za su ba da kuɗi ba. To ranka daɗe, idan muka duba cewa zuwan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta zo ne a lokacin da wani alkawari na kawo ƙarshen matsalolin tsaro a faɗin Najeriya baki ɗaya. To amma kuma yanzu yawaitar matsalar tsaron musamman a shiyar arewa maso yammaci, jihohin Katsina, Zamfara da sauransu, da kuma har yanzu matsalar tsaro da ake fuskanta a shiyar arewa maso gabas. Me za ka iya cewa kan shi yawaitar tsaron da ake ci gaba da fuskanta a mafaɗin Najeriya baki ɗaya? Kakkashe mutane da ake yi a ƙasar gabar ta tsakiya, gabar ta arewa maso gabar kai ta arewa, da kashe-kashen mutanen da ake a kasar Sokoto da Zamfara da makwabta har zuwa Kaduna, duk wannan bai dame su ba, almajirai ne suka dame su. Kashe mutane duk bai dame su ba, rashin tsaro da komai bai dame su. Almajirai masu barin loman da za su ci shi ne dame su, masu karatun Qur'ani su ne suka dame su, wannan duk bai dame su ba. To misali kana ganin ko ya kamata a ce gwamnatin ta canza shugabannin tsaro don kawo ƙarshen matsalar tsaron? Wani ban san abin da suke ciki ba, ban san shugabannin tsaro na da daɗaɗɗu da ban san wanda za a naɗa sababbi ba, dai a gwamnati za a naɗa su dai. To ranka daɗe, idan muka duba cewa cutar coronavirus ta shigo Najeriya ta haddasa tsayawar abubuwa da yawa, amma kuma a baya-bayan nan gwamnati ta bayar da umarnin buɗe jihohi da kasuwanni da wuraren bauta, to kuma an kulle makarantu. Gashi kuma gwamnatin ta ba da damar na a gudanar da zaɓukan gwamnoni a wasu jihohi, amma kuma makarantun an kulle su, musamman ma lokacin da aka ce za a gudanar da jarabawar WAEC, nan ma an ce an dakata. Ya kake ganin alakar buɗe waɗannan wurare amma kuma da rufe makarantu har yanzu? Da farko tukuna zuwan corona Najeriya da duniya
ba abin da ya kawo sai sabon Allah da ake yi, ba abin da yake kawo bala'i a duniya sai sabon Allah. Amma saba kuma musibatu bima kasabat aydikum ya fuwan kasir. Sabon Allah da kin alqur'ani da kin waliyan Allah da kin bayin Allah shine Allah ya sako corona don ta zo ta ladabtar da mutane, kuma ba za ta daina ba. ko an rabu da wannan corona za a kawo wata corona daban, matukan ana kin alqur'ani, ana kin masu karatun qur'ani, ana kin waliyai, ana zagin su, ana zagin musulmi, wannan duk ba zai bari ba. Na'am. To idan muka duba abubuwan da suke faruwa yanzu wanda ya ja hankalin al'umma ma a faɗin duniya shine yawaitar fyaɗe da ake yi. Gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai ya ce lalle wanda aka kama da laifin fyaɗe to a yi mai dandaka. To ya kuke ganin wannan furuci nashi idan aka yi la'akari da kuma hukuncin da addini ya tanadar ma waɗanda suka yi fyaɗe? Shi hukuncin fyaɗe a musulunci sai an kawo shaidu mutum 4 wanda suka ga lokacin da aka yi fyaɗe, kuma an ga lokacin da aka yi, kuma tare aka gansu suna yi, sannan abin ya tabbata a musulunci. Amma don kawai cewa an ce wai an yi fyaɗe kawai labari, musulunci ba zai hukunci akan wannan ba, sai an kawo shaidu guda 4 wanda suka gani, kuma sun gani din akwai hukuncin da aka bayar wanda ba dandaka ba, ma ba abin da shari'a musulunci ta bayar mai hukuncin dandaka. Akwai na yanke hannu, akwai na yanke kafa, akwai na yanke hannu da kafa, akwai na bulala, akwai na kashewa, akwai na daurewa dindindin, amma babu na dandaka a musulunci. Ko da haka ba zan yi maganar dandaka tun da ban san shi ba. To daga ƙarshe ranka daɗe, gwamnatin jihar Bauchi, ya kake ganin tasirin gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin jam'iyyar PDP idan aka yi la'akari da gwamnatin da ta shuɗe, musamman ganin cewa gwamnatin ta yi shekara 1 ne yanzu akan mulki? Wannan gwamnatin da take ci yanzu a Bauchi gwamnatin mu ce, gwamnatin mutanen mu ce, saboda haka in an yabe ta an yabe mu, in an zarge ta an zarge mu, sai Allah ba da sa'a ya zama tana yin abin kirki, kowa yana ganin abin kirkin. Allah kiyaye ta, Allah taimake ta, Allah ba su iko, Allah taimake su Alhaji Bala wanda yake shine shugaban gwamnatin, Allah taimake shi, Allah ya ba shi fiye da abin da ya samu. To daga ƙarshe wani kira ne za ka yi wa ɗaukacin al'ummar Najeriya baki ɗaya? Al'ummar Najeriya ina kira mu gaba ɗaya mu tuba wa Allah, mu koma ga Allah, mu daina sabon Allah, mu daina kin alqur'ani, abin da nasara ya kawo. Nasara ne ya kawo a kin alqur'ani, kuma yanzu ba wanda zai zama wani abu a gwamnati sai wanda ya zama almajirin nasara. Shi ko almajiri yana daukan halin malaminsa, duk da ke halin malaminsu in alqur'ani ne shi nasara, to dole su dauki halin malamin su almajiran nasara din. Saboda haka ne lokacin da aka ci Najeriya, tura suka ci Najeriya, sun kai ziyara ƙasar Sokoto, ana binciken littattafai na da, sai aka samu akwai littattafai masu ilimi mai zurfi mai ban mamaki. Mutanen Sokoto ne da mabiya Sokoto su suka wallafa, sai nasara yi mamaki, mutanen nan ba larabawa ba almajiran larabawa ba, mamakota larabawa suka ilimi mai zurfi irin wannan, lalle mutanen suna da kwakwalwa. Sai ya zarce ya tafi Borno, da ya je Borno sai ya tadda yara masu shekara 14 suna rubutun Qur'ani, suna ajewa, suna ce wannan yara mai suke rubuta, sai aka ce Holy Quran. Ce Holy Quran na Muhammad shi suke ina suke duba ta, ai sun yi mamurazin ne. To sun iya larabci ba su iya ba. Kace to lalle mutanen bangaren Sokoto, Hodiyawa da bangaren Borno a kiyaye su, suna da kwakwalwa matukan an biye musu, to lalle za a kawo juyi a Najeriya, inda an ba su karfi, saboda ilimin da za a ba su na ofis dan kaɗan, kara yadda ba su ilimi mai zurfi, za su yi wa Najeriya iko in sun samu ilimin, suna da kwakwalwa. To daga nan sai magada nasara suka ki alkur'ani, suka ki mai karatun alkur'ani, kullum suna jiran a samu dan dalili su bayyana wannan kiyayya. To su yi su gani, su kama su daure din, su je su sa a mota, su je su zubar din, Allah yana nan zai yi magani. To ranka daɗe, akwai tambayar da aka yi na ko kana ganin cewa a bar shugabanci ya zauna a arewacin Najeriya a zaben 2023 ko kuwa kudu su ma sa'ansa? Ito sha'anin siyasa da yake bana siyasa,
ban san abin da ya fi musu mutane ko a yi a kudu ko a yi a arewa ko a yi a tsakiya ko a yi ko ina a Najeriya dai za a yi mulkin. Yanzu ban san harkar siyasa ba, ban sa kai na cikin ba.